A Hajiya Maryam, a bidiyon da muka saka jiya, wasu mutanen 'yan gaza gani suna ta maganganu akan cewa wai da Hadiza Gabon kike maganganunki. Shin gaske ne maganganun da kika yi a daren jiya da Hadiza Gabon kike? To, daga iya wannan hira da muka yi da Hadiza Gabon, mutum zai gane wace ce ni, zai gane wace ce Hadiza Gabon. Wallahi ba da Gabon nake ba, inda Gabon nake a gaban ta zan zage ta in gaya mata duk abin da raina yake so, ko ta daure ni za ta sake ni, dan in ta daure ni ma ita za ta karɓo ni, saboda yar uwata ce, ta danganci Adamawa. Babu abin da Hadiza ta min, ba da ke nake ba. Kar a ga na yi magana na ce Hadiza ta yi haƙuri, a yi tunanin tsoro nake ji. Wallahi ina baki haƙuri, ban zage ki ba abu abin da kika min, amma kin janyo min ɗaukaka. Kin ga baki sanni ba dan an tafi an kai miki labari ba. Sannan ni Hadiza Gabon ban nuna miki na san ki ba, na ce yar uwata ce ke. Kar